Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Allah da a cikin wannan bidiyon za mu kawo wani takaitaccen tarihin Bitcoin da kuma yadda ake amfani da shi da kuma wasu hanyoyi da ake bi domin samun ƙaruwa da shi da kuma blockchain gaba ɗaya. To da farko menene Bitcoin? Bitcoin dai idan an ce Bitcoin kawai kuɗi ne, amma wanda ake iya hada-hada da shi ta intanet kawai ba a physical ba. Misali idan muka ɗauki kuɗaɗen wanda muke amfani da su yau da kullum su ne ake kira kamar fiat currency, shi kuma ana kiran shi cryptocurrency ne. Wanda cryptocurrency akwai kuɗaɗe da yawa yanzu a cikin su wanda iya intanet ne kawai ake iya juya su, ba zai yi ka fito da su physical kamar yadda kake miƙawa kake amfani da kuɗinka kamar naira, dola, euro, sefa haka da sauran kuɗaɗen ƙasashe ba. Shi wannan is a digital money, kuɗi ne kawai wanda ake iya hada-hadar shi ta intanet. Za ka tura kuma za a turo maka amma na iya intanet. Idan har kana so ya fito physical kai amfani da shi, ba zai yi shuka fito da shi ba, sai dai ka juya shi ya dawo na ƙasar ka kafin ka iya fito da shi ka gan shi a physical ya dawo kuma ka amfani da shi, amma kuma yana da value a cikin intanet. So a takaice Bitcoin kawai kuɗi ne na intanet, kuɗi ne da ake transaction ɗin shi a intanet. To kamar yadda kuka sani komai za ka sani yana da kyau ka san tarihin shi. Bari mu kawo wani takaitaccen tarihi na Bitcoin da kuma ta yaya aka samar da shi da wanda ya ƙirƙire shi. Bitcoin, wanda ya ƙirƙiri Bitcoin an mashi laƙabi ko kuma ana kiran shi da Satoshi Nakamoto, wanda har yanzu kusan duniya ba ta san shi ba, ba ta san wane ne ba. Amma ya ƙirƙiri Bitcoin, wanda ya ƙirƙiri Bitcoin a shekara ta 2008. Wanda da ya ƙirƙire shi a shekara ta 2008 a January 3 ga wata 2009, wato shekara ta 2009 Bitcoin ya zama live, wato aka yi launching ɗin shi wanda aka fara mining ɗin shi a Genesis blockchain, wato block 0 aka yi launching ɗin shi, aka fara mining ɗin shi akan block 0, wanda kusan kamar shine har yanzu a yanzu muke ganin cewa ana yin mining. To mining ba abu ne mara kyau ba, mining abu ne mai kyau wanda ana samu a cikin mining. To sai dai yanzu ne da abubuwan suka yawa ake zuwa ana yin mining ɗin da suke akwai fake, akwai kuma wanda suke real ne, wasu masu kyau ne da sauransu. So a shekara ta 2010, 22 ga watan 5 aka fara transaction ɗin Bitcoin, wanda shine transaction na farko a duniya wanda aka yi da Bitcoin, wanda wani da ake mishi laƙabi ya sai Bitcoin, ya yi amfani da Bitcoin ƙwara 10,000 ya sai wannan da su, ya sai pizza da su, ya sai Papa John pizza a shekara ta 2010, wanda ya amfani da Bitcoin ƙwara 10,000 ya sai gurasa pizza da su, wanda a yanzu idan za mu lissafa kuɗin na akalla kuɗaɗe ne masu yawa. Bitcoin ƙwara 10,000 idan muka yi duba da zuwa farashin Bitcoin a yanzu, idan kuma muka yi la'akari da Bitcoin ƙwara ɗaya ma yanzu yana da daraja babba, ba na mu ce Bitcoin ƙwara 10. To wannan shine kusan transaction da aka fara yi da shi da farko. Dama menene transaction? Shine in baka ka siyar min da abu, ko kuma ka siyar min da abu in baka kuma ka biya ni da kuɗi, wanda wannan shine transaction da aka fara yi na farko a duniya. To wannan shine kaɗan daga cikin tarihin kuma Bitcoin, wane ne ya ƙirƙire shi da kuma wani irin transaction da kuma wace shekara da kuma wani irin transaction aka fara yi da Bitcoin. Wannan shine. Sai kuma kamar key feature na Bitcoin, na shi Bitcoin. Bitcoin akwai abubuwa da ya zo da su kamar su DEX, digital, secure da kuma limit. Kamar menene key feature na shi mu ce kamar blockchain kenan. Akwai abin da muke cewa DEX a under blockchain, wanda shi DEX, idan aka ce DEX kamar ya danganci wallet ne kake da ita, amma kai kaɗai ne wanda kake da dalili da ita, wanda zaka iya amfani da ita, wanda abin da yake cikin wallet ɗinka babu wani wanda ya isa ya san menene a cikin wallet ɗinka, kai kaɗai ne kake iya sarrafa ta. Idan ba da kai ba, hatta su wanda suke da haƙƙin juya blockchain din ba sa da damar ba sa da damar sanin menene ka adana a cikin DEX ɗinka, wanda a cikin blockchain muna da DEX, muna da SEX.
in Allah da anan ba za mu zo mu bayani akan su. So idan aka ce DEX wanda kai kadai ne kake naka, so yanzu kamar misali idan muka dauka kamar bankunan mu na gwamnati, idan muka dauka kamar bankunan mu na gwamnati, ko nawa kake da shi a cikin bankin ka, gwamnati tana sanar da shi, amma idan muka ce DEX wannan idan ka ajiye koda nawa ne a ciki, babu wanda ya sani kuma babu wanda zai iya juya maka shi, sai dai idan mutum ya samu access ta hanyar kai da kake da wannan DEX din, shine mutum zai iya samun damar ya iya juya maka ko kuma ya iya sanin nawa ne da kai a cikin wannan, shine DEX. Sannan kuma shi digital ne wanda kamar yadda na bayani a baya, shine iya internet ne kawai ake iya amfani da shi, babu shi a zahiri, ba fiat currency bane, wannan cryptocurrency ne, kamar kuɗi ne na sirrance na internet. Shi kuma fiat currency shine kuɗaɗen wanda muke hada-hada da su yau da kullum. Sannan kuma yana da tsaro, yana da matukar tsaro, wanda har ila yau tun daga lokacin da aka kirkiri Bitcoin har ila yau babu wanda aka taba samu, duk irin scammers ko kuma hackers da muke ji, babu wanda aka taba samu cewa ya yi hacking din blockchain na Bitcoin, ko ya yi hacking sun saci wani abu da sauransu, har ila yau babu. So yana da matukar tsaro Bitcoin. Sannan idan muka hada da su DEX ma su ma suna da matukar tsaro ba dan karami ba. Sannan kuma yana da limit. Duk wani coins banda Bitcoin ma, duk wani coins wanda yake karkashin blockchain dole yana da limit, wato yana da wani adadi da aka kirkire shi da shi, wanda a wannan adadin kadai zai tafi, ba zai yi a ce an ƙara. Yanzu kamar idan muka ɗauki Bitcoin, an kirkire shi guda miliyan 21 ne, wanda har yau ba a ƙara wannan limit ɗin, bai yi sama da miliyan 1 nan ba, miliyan 21 nan ba, bai yi sama da miliyan 21 ba, har yanzu yana nan a miliyan 21 shi, kuma ba zai yi ya ƙaru ba. A'a, iya waɗannan ne za a iya yin transaction da su. So haka zalika duk wani coins da ake yi yana da limit. Dole za mu ji ana, ko da mining da ake, za mu ji ana total supply, wato rankatakaf yawan iya limitin da aka kirkiri coins. So kowane coins yana da yawan iya limit din shi, wanda daga iya wannan limit din ba zai a ƙara mishi ba. Wanda misali idan muka ɗauka a kuɗaɗen mu na yanzu yau da kullum muke amfani da su, babu wanda yau zai fito ya gaya maka cewa yau ga iya adadin kuɗaɗen da aka buga, ya sai tun daga lokacin da aka fara amfani da kuɗi har ila yau, ba zai a ce ga iya kuɗaɗen da aka buga, ga iya kuɗaɗen da suka ɓata ba. Amma shi wannan yana da limit, iya limit ɗin nan iya shine za a bashi, ko kuma idan tun daga wancan lokacin an buga wani adadi, ba zai yi a ce an sake buga wani adadi ba. Dole ana hada-hada da kuɗin takarda, wasu suna lalacewa, ana kuma komar da shi a je a sake buga wani. Amma shi wannan na iya internet ne, ba zai yi a ce ma ko ruwa ya taɓa shi ya lalace, wannan ya yage, wannan ya lalace, ba a ce a je a sake bugu wani. A'a, shi iya limit din shi kawai a iya blockchain din yake a rubuce. Number ce amma kuma tana da wannan value din. Wannan shine. Sai kuma uses, ta wace hanya ake amfani da shi blockchain ko kuma mu ce Bitcoin. To Bitcoin ana amfani da shi kamar ta payment, kamar biyan kuɗi, wanda kamar yadda muka sani a yanzu haka akwai wasu kamfanonin da sukan iya accepting din wani cryptocurrencies ko kuma Bitcoin haka da sauransu, wanda za ka iya zuwa ka je ka sai abu kuma ka je ka yi payment da shi a wannan, wanda kamar yadda muke ji, kamar yadda muka gani a kwanan nan ne ma Tesla, wato Elon Musk mai kamfanin Tesla, ya yi bayanin cewa maybe nan da wasu lokuta kusa shi ma zai accepting din Bitcoin a kamfanin shi. Zaka iya ka sai abu ka biya shi kuma da Bitcoin. Wannan shine. Sannan kuma akwai kuma investment, wanda investment su ne kamar masu saka hannun jari ko, to wannan su ne kamar wanda za su iya zuwa su saka hannun jarin su a wani coins haka ko kuma Bitcoin, wanda zuwa wani lokaci yakan iya ba su riba. Wannan shine. Sannan kuma akwai speculation, kamar masu siya da siyarwa, kamar masu trading kenan. So wanda shi ma akan iya yin trading din shi, akan iya a siye shi kuma a siyar da shi, kamar hada-hada na siye da siyarwa, kamar yadda muka sani. Sai kuma kamar wani irin kuma benefit yanzu kenan muka samu a wannan bayanan namu.
za mu ga cewa kamar kusan ci gaba ne har ila yau ake samu, wanda abubuwa suke zuwa na technology. Don haka a wannan gaba zan yi amfani da hakan ma in ba mu shawara, especially ga matasan, yana da kyau ko da ba wai zaka shiga ko harkar bane, ko kuma ka ce wai a'a bari ko za ka yi mining ne ko za ka yi trading ne haka da sauransu wai domin ka samu wani abu ba, a'a, amma yana da kyau a ce ka san ilimin blockchain, wanda wani ilimi ne wanda a nan gaba kusan kamar ake komawa tsarin technology, kusan kamar kusan gaba ɗaya duniya ta kamar take yanda take ƙara samun juya hali, abubuwa ake komar da su kusan digital, ko kuma mu ce a bangaren technology haka da sauransu, wanda idan za mu tsaya a zahirance za mu ga cewa akwai abubuwa da dama wanda a yanzu sun canja, ba wai kamar da ba. Akwai abubuwa da hatta mashin yanzu da muke samu. Menene mashin? Misali kaga kamar duk abin da za a ce zai sauƙaƙa maka na wajen wani aiki, kamar wannan shine za mu ɗauka mashin. Kamar yanzu idan muka duba a tafiya da, in za a yi tafiya akan me ake yin tafiya? Misali akan yi tafiya akan irin ko jaki ko doki ko kuma raƙumi haka da sauransu. So amma yanzu idan muka ɗauka za mu ga cewa an samu wani ci gaba wanda yake tafiyan da za ka yi a wancan lokacin, misali tafiyan da za ka yi a kwana 10 a wancan lokacin, yanzu za ka iya yin ta a kwana 1 ko kuma a awa 1 ko kuma ma a minti 30 da sauransu. Kamar yadda muke gani yanzu, at least an samu mashin, su mota, jirgi haka da sauransu, wanda jirgin ma kala-kala ne. To idan muka ɗauka ko ɓangaren ayyuka kamar irin su noma ko kiwo da sauransu, to har hatta irin su kasuwancin nan ma akwai abubuwa da dama wanda muke ganin an yi su a mashina ne, wanda suke sauƙaƙawa ba wai kamar irin a da ba. Yanzu idan muka ɗauka ɓangaren noman a da ne, misali mutum zai amfani da fatanya ne, adda haka da sauransu, wanda a yanzu muna gani akwai mashina wanda ake amfani da su wurin sauƙaƙa aiki ba kamar da ba. Misali kamar yadda a baya mun yi bayanin DEX, wanda DEX kusan kamar zai zama sirri ne a gare ka, na wanda kai iya abin nan da ka ajiye iya kai kaɗai ne ka san shi kawai a cikin wallet ɗinka, babu wani wanda zai iya ganin maka sirrin da ka ajiye a cikin wallet ɗinka, hatta sai dai idan kai ne ya samu access da kai. Misali yanzu ka buɗe wallet ka yi ajiya a ciki, to babu wanda zai yi a ce ya ga wannan ajiyar da kai har sai idan ya samu access a gurin ka. Menene ya samu access? Shine ya samu key na buɗe wannan wallet ɗin naka, ta nan ne zai iya ganin wannan ajiyar da kai a cikin wannan wallet ɗin naka. To shine kamar DEX kenan. Sai security, akwai tsaro sosai, wanda da a baya idan muka duba hatta masu yin kasuwanci, irin masu yin kasuwanci haka gari ya gari, misali mutum idan zai ɗauki kuɗi ne, zai kinkimo kuɗi ne a cikin jaka, ya ɗauki hanya ya yi tafiya mai nisa, ya je ya siyo kaya ya dawo. Wanda idan muka ɗauka a wancan lokacin akwai irin kamar 'yan fashi haka a hanya, wanda za su iya tare mutum, idan suka tare shi za su iya an san mashi wannan kuɗin. Amma fa yanzu idan muka duba kusan kamar yadda kuɗi ya koma digital, babu ruwanka da ka ce ka riko ko da nawa ne a cikin jaka ka taho da shi. In ka ga dama ma za ka iya tahowa babu ko sisi a hannunka, kuma ka tafi wancan garin da za ka je kai siyayyar, kuma ka biya su, sannan kuma ka jiyo kuma ka dawo da kayanka. To idan muka ɗauka ya zo da ɓangaren security, wanda idan ka ga dama za ka iya crossing border transaction da shi. Misali idan muka ɗauka a ce in dai ba dollar account gare ka ba, idan muka ɗauka a ce normal transaction za ka yi ne na iya ƙasar ka, to mun san cewa za ka yi na iya, akwai limit na iya ƙasar ka, iya ƙasa da ƙasa ne za ka amfani da shi, wanda wannan kuwa bitcoin ko a ina mutum yake a duniya za ka tura mashi kuma zai receiving cikin 'yan sakwanni ma kuwa. Wannan shi ne, yana da matuƙar tsaro, yana da security sosai. Wannan kamar dama ce ga kowa wanda zai iya transaction da bitcoin, ba wai lalle sai ka je ka nemi izini na wata hukuma da sauransu ba. Sannan kuma fast transaction, yana da matuƙar sauri a gurin transaction ɗin shi, wanda in Allah yarda da anan za mu zo mu yi bayani akan waɗannan abubuwa da muka yi, za mu ɗan yi fashin baki akan su, yanda in Allah da za a gane sosai. Su yana da sauri gurin transaction, wanda idan mutum ko a ina yake a duniya, ko yana ƙasar waje ne, za ka iya ka tura mishi kuɗi yanzu nan
tamkar a ce ka ɗauki abu daga nan ne ka ajiye shi a nan. Yana da sauri gurin transaction. Shi sa aka kira shi blockchain. Misali kamar mun ce blockchain, mun ga da yadda kaca take aikin ta, misali kamar kaca ta mashin haka ko ta mota, mun ga yadda take aikin ta. Wannan tana fita, wannan tana shigowa, wannan tana fita, wannan tana shiga. To yana da matuƙar sauri gurin transaction. Wannan shine. To ta ina ne za mu iya samun ƙaruwa da wannan harka ta Bitcoin? Let's say ko kuma in ce blockchain gaba ɗaya. To akwai hanyoyi da za mu iya ƙaruwa ko mu iya samun wani benefit haka, ko kuma mu ɗauki abin a kasuwanci da sauran shi a cikin wannan duniya ta cryptocurrency. Misali in muka ɗauka, akwai hanyar investment kamar yadda muka bayani a baya ɗazu. Akwai hanyar investing, za ka yi investing kai holding. Ya za ka investing? Za ka iya ɗaukar kuɗinka, fiat currency, kuɗinka wanda kake amfani da shi da kullum, za ka iya ka ɗauka ka sai wani coins ka ajiye da shi. To tamkar ka sai kadara ne ka ajiye, wanda zuwa wani lokaci za ka iya samun riba da shi, ka siyar ka samu riba. Misali za ka iya siyan abin 10,000 ka bar shi zuwa wani lokaci ka ga kuma ka 15,000 ko kuma 20,000 da sauransu dai, ya danganta da yadda ka invest. Sannan kuma akwai ɓangaren staking, wanda ɓangaren staking shine za ka iya kamar ka saka hannun jari ne a wani kamfani wanda za su ƙayyade maka a iya wani lokaci za su iya dinga baka kaso kaza, za su iya dinga baka wani commission kaza, ga kasan da za mu dinga baka duk wata. Za ka iya ɗaukar wannan a salary, za ka iya barin shi ma a salary ɗinka, kuma sannan ka ga dama wannan abin da kai staking ɗin da shi wata rana za ka iya cire. Da nan gaba za mu zo mu bayani akan menene staking, ya ake yin shi da sauransu. Sannan kuma akwai ɓangaren mining. Menene mining? Shine kamar yadda muka faɗa a baya, wanda shi kanshi Bitcoin an fara yin mining ɗin shi ne. Kafin Bitcoin a zo a fara transaction da shi, mining aka fara yi da shi. Duk za mu zo Allah da mu bayani akan menene mining da sauransu, ya ake yin shi, ta yaya za ka samu kuɗi da shi da sauransu. To sai kuma ɓangaren trading. Ɓangaren trading shi kuma muka ɗauki shi wanda za ka iya shiga ne a rana, ka je kai trading kuma ya baka kuɗi ka fita. Kamar siye da siyarwa idan muka ɗauka hada-hada na kasuwa, ka siya ka siyar kuma ka samu riba. Wannan shine trading. To ta iya wannan kuma trading ɗin ma sun kashi a cikin duniya, a cikin space na cryptocurrency sun kashi shi kanshi trading ɗin. Don Allah da a cikin wannan channel ɗin ku ci gaba da biyo mun. Allah da a nan gaba za mu zo mu bayani daki ta yaya ne za ka ƙara a wannan harkar, ta yaya za ka dinga samun riba da waye da sauransu. To wannan shine takaitaccen bayani akan menene cryptocurrency, menene Bitcoin, me tarihin shi, ta wace hanya za ka iya ƙaruwa da shi, da kuma ta wace hanya za mu bi domin mu samu benefit da shi, domin mu benefitin da cryptocurrency haka da sauransu. A nan ne muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Da Allah kar ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel, da Allah ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Na gode, mu haɗa bidiyo na gaba.